matsa malam. Yau kuke yi. Kaga irin haka kullun yake shigowa gidan nan a buge ya zo ya ta amai ina faman kwashewa kai baka sani ban kafa da sai dare wani lokaci sai kowa ya bacci ni ma ka zo ka tashan to kaga inda yake shigowa gidan nan ka gani nake maka ba ɗan musulmi ba? Ba wani abu aka yi. Ba wani abu aka ce min kayi ba. Abin da kai mai ido na nake ne. Ya zo na tarbiyyar shi ka shigo cikin gida kana ɗan musulmi sallama ta gagare ka? Ni ne da wallahi da rancen wancan. Wani ya fi musu kai da sauran. Ko ce maka ne wani ya ce kayi wani abu ne? Abin da kai fa ido na ya gane min yanzu. Ka shigo cikin gida kana ɗan musulmi kai sallama. Da ni ne gidan babu ba. Abin da addinin musulunci ya tarbiyyantar da mu ko gida ka taho yana rufe da mu kulli kai ka bude gidan ka shigo abin da addinin musulunci ya tarbiyyantar da mu yau kullum ka ce salamu alaikum kai idan baka sani ba ma rufe abin da kai addinin musulunci ka ce ka da cikin malamai sun fadakar da mu idan har ma kai mai sallamar ka cika salamu alaikum wa rahmatullahi mai amsawa ya ƙarasa shi ma wa alaikum salam ya kai shi yana da wadda suna karkar da ruwa domin da ji idan mutum ya cika ma wa alaikum salam kamar yadda maka magana da haka yake a daure yanzu ka duba abin da nake gaya maka baka tashi daga wajen ba Hausa suna cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa abin da na gaya maka yau ana kalla kana yin abin da ya kamata za ta koya za ta hankaltu za ta gane me kake yi har ita ma ta koyi da abin da kake yi gashi nan da yanzu kai mana idan ka kan wakaci ka tantantar Wai kai ba kai ce mu nabi. Kuna zai sai wasu bai ca ba kake kira wasu wannan kan za ta yi. Ka fili mai ka sai ka ta suna mun ba tsoro ba. Wallahi da ma ce wannan makaranta.
tabbata tsoron ka nake ji. Ba kuma zan ji shakka. Dan ka doke ba ka da kyau. Gobe duka ganni. Namiji ne ni. Wallahi ba ma shaba. Ko goma ta maza. Kai, wai da kake? Me yasa baka da mutunci da baka da kuɗi a rayuwarka? Ni ban girme ka ba, ni ba yayanka bane? You are very stupid. Zan dake ka a cikin dannan wallahi tallahi. Kana wuka ne? Allahu akbar. Ni barin ja maka aya. Aji. Wallahi da mai islami ne. Kabara a'udhu billahi minash shaitanir rajim da yafi maka sauki wallahi. Sanni me kunya na ce. Zaka dake ni ne? To duba ka ce zaka dake ni ne? Namiji ne ni ka kalle ni ka kai. Za ku kanka fa. Wai ko irin wannan wani irin shashincin banza ne. Kun ga kuma mutane wani sai wani fada kuke sai kace wasu kaji. Ku ba mata ba. Ba yaya. Ba fa ni ya kamace kuka yi wannan abun ba. Shi ya fi cancanta da kai wa fada. Ba na son munafiki dai na dan da mahaifina. Haka gurin. To wallahi bari ku ci. Kar in sake jin bakin wani a cikin ku. Ya za ki kwace da Allah sun saki. Sake min gyale. Gafara tun da Allah ki saka min gyale. Gyalen ki ne wai? Ki yarinya da tsaurin ido. Da Allah ki saka ina jaka ta ke da kika dauka ki kai mai kawai ki. Ke ni sai ba. Ke wadin tsaurin ido ne da ke. Ki ce ta bani gyale na zan yi amfani da shi ne yanzu. Kai. Ku saki tunan. Ku saki nace. Wace ka ta fata kai mai kawai kuma ya za a yi ne saka mata. To jakar ta hawo. Saki ne. Kinga. Ya ku zai sami da kai. Kun ji ko? Ya'ya sai tsaki kamar saka? To kaga irin abin da nake gaya muku kai malam. Yaran nan kullum haka suke matan su ta fada suna dan ba a cikin gidan nan su ma mazan kaza duka haka suke yi yawan fada a cikin gidan nan ka gani dai. Abi. Na'am. Ni ka ya zama dole kullum kuma ina hakuri. Sai shi da Baba jangul din nan ba ta ta lai. Sa'a dai oga. Alabuda. Madalla dai oga. Wani labari na zo mare. Na ji labari dan suwal din nan oga. Dan suwal? Shi wanda na sani? Kware ma kuwa. Wanda ya sha jinin no shege. Ni turu maganin mahaukaci. A daɗe ana sai gaskiya. Kula ka rafi. Yanzu mai abin Ni ya kamata a ce na je na kaddamar masa oga. A'a, oga ni ne nan zan je. Ni ya kamata in je kansa. Rabar shi kawai. Kaga ku jira duk ba nan ba. Yanzu ya za a yi. Oga kwantar da hankalinku duk wata malafa da take cikin garin nan na san inda yake zama. Oga. Yanzu mai abin yi. Kawai ai ba zama kawai. Bani ka so na ci. Aka gani, amma ina so a yi. Ba wanda baya so. Allah kai mun bayani yadda zan kai. Ba wai me haka ne zan faɗa. Sai idan da yake aiki
ka kawai mu rufa juna su ji kawai ka banka suna ka wuce shi kenan. Gidan uba na yanzu ba ka san mu ba su yi da kuɗi shi cikin dare da yake cikin Sai kai ba da irin ya da zai shiga da kai cikin kai ma ka je ka yi abin da ran da yake so a cikin gidan uban ka ne ka bani kawai. Yaya lafiya me ya faru? magana ɗaya kullum faɗa nake masa akan abin da yake harkar da ba ta sa bace kin ga mai da yake Wani zai dina wani. To ai ka tabbatar min da maganar da ya faɗa gaskiya ce tunda gashi nan tafi kake. Hake nan magana sa gaskiya ce. Wallahi ba gaskiya ba. To ga min gaskiya kai. Wallahi ba gaskiya ba. To kai da ba ƙarya ya ga mu to ga yin gaskiya kai. A bayyayi. Kun sani mai hali ba a fasa. Shi ne nace ya banka suna shi ne ce ba zai ba. Kuma ni gara ma ta. To maganar ma zan kama cikin ku. Dalla gurbin baki shashashin banza ta cikin ku kawai. Duk ku bace min da gani. Bai ba ni kai. Allah ya dama kuma ciki. Yalin min je ki abu ma da Ita bin kuma ciki. Alhaji Ahmad, wato di yaranka gaba ɗaya karanka takabburin ke da su. Kana so ka faɗa min cewa Faruku kaɗai shi kaɗai ne yake jin magana ta rayuwa shi kaɗai. To, amma ni ban da kowa ba. Laifin ka ne. Wannan matsalar kai ka haifar da ita. Ina amfanin baɗi bari malam Ahmadu kai ta neman ko kuma kai ta auren mata duka ta tara ƴaƴa kowanne daga cikin ƴaƴan nan ba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya kowanne uwarsa daban ɗaya ranar wannan tsakani da Allah. Wai shi mutum ne. To Allah yanzu za ka iya sanin adadin matan da ka aura. Tare da gaske. Guda nawa? Kai alai na san gaba ɗaya matan da na aura guda 12. Kuma guda 12 nan da nake lissafa maka kowace garinta daban na auro ta. Ba wacce na ce wannan ƴar makwatan wannan sai ko wannan garin su daban. Kowace garin daban Allah ya haɗa ta na aure ta. Daga cikin guda 12 nan na haihu da guda 7 da kowace ta haifa min ɗaya guda 5 kuma Allah ya rufa masa asiri. Allah da ba su haihu ba. Ai magana ce ta gaskiya. Ai ba zan ƙi ka ba. Ba kuma zan so ka ba. Kai ka san da yadda muke da kai. Duk duniya ina ɗaya daga cikin mutanen da na isa in zo in faɗa maka magana. Yanzu waɗannan idan ka zo ka samu aika-aika a tsakaninsu kuma barin faɗa ma wani abu. Ka san wata matsala? Duk inda kake da 'ya'ya haka rututu kowace uwarsa tana da rai kuma tana burin ta haifi ɗa namiji. Ka san me? Kai yanzu ba ta kaifa suke ba. Ta abin da ka tara shi suke yi. Kowace ta zuba ido. Idan gidanka ne ko gidaje kake da su da yawa kowace kalla take yi ai ni wallahi in ya mutu gaban ɗana guri kaza ko ba kai tunanin haka ba gaskiya ba abin da ni nake ba da shi addu'a maganin bala'i gaskiya kai ta addu'a kuma mu ma za mu ci gaba da taya ka da Allah ya haɗa maka kansu. Amin. Allah ya fitar da su daga cikin wannan jafa'in da suke haka kawai kaga baka kai wani matsayin dattijon tukub ba amma suna nema su saka maka ciwon-wuka kala-kala na bala'i. Allah ya sauya. Na gode. Allah ya saka da
Malam. Malam. Haba malam. Wannan babban tunanin kake haka. Har na zo gaban ka na ajiyewa baka san ma na zo ba. Ka cin ka da tunani. Idan ka ina gizo ba ta mutu. Idan matsalar yara ne sai sai da tsara. Gaskiya malam wannan yawan tunanin da kake yayi yawa zai iya janyo matsala. Datar zamu da ɗayan da shi ne musu ana shirya musu. Amma har da san kanka damuwa kana tunanin sai ka kawo wani lalurar. Wani ma a shiga wata damuwa. Dan Allah malam ka rage. Kullum da haka da ke yi ko wani zama da baka da alaƙa nasu domin kamar yadda ke damuwa da mata na haka da zama su ba abin da ce sai Allah saka muku da kai saka muku da kai domin ba abin da ake mai mutu kin rike ƴaƴana da nakin da wanda ba nakin ba wanda zai gane dukkin tattara wahalar da suke yau matsala gobe matsala jini matsala dukkin jini Ai malam ɗan kowa ne. Gaskiya dole da yake da Allah yake da gaskiya Allah zai ji kansa. na gode Allah ya saka da Na gode da ne kama. bishi ni magana da Allah sai yau yanzu ma jira na aiki dan ne zama ci da shi ne zai sanar da ko ne ne na bata lokaci tun da yake da mara kuma ka kansa na gode sai na dana ci abinci Allah ya gode. Daga yau ba kamar yadda kika saba fitowa ba, daga kin canza. Kamfani ya ce idan da sai yake so ne, a turo magabatan ta gidanmu. Wannan dalilan ne ma ya sa yake yana na fitowa zance a lokacin wurin. Kawai yasa na kin fito kina kamar bata fuska kina bata rai. Sai mu ga wani abun da wannan abun farin ciki. Ai ba wani abu ne wannan. Ai na ji daɗi sosai wallahi. Wai da gaske kike ko da wasa? Da gaske kike. gidan nan yau zai daɗi inda nake ni kaɗai ɗin nan kamata yi a ce in wala ishana billahi lazi nura inuwa zan sa dan mazari soyayya ne alƙawari na ɗauka za na ji daɗi kauna kin karɓa so sama dai ya lula dan mazari soyayya ne alƙawari na ɗauka za na ji daɗi kauna ka karɓa so sama dai ya lula ai nazari kudure so riba ne alƙawari kaya ne za mu bi jirgin so mai riba ne zai ɗauke mu shirya alƙawari na zo da bayani na so sama dai ya lula karki fada zan bayyana sirri na so sama dai ya lula bure na inganci a ɗaki na so sama dai ya lula sauraye ni da amsarkin yarda alƙawari mun kulla ai nazari kudure so riba ne alƙawari kaya ne za mu bi jirgin so mai riba ne zai ɗauke mu shirya na ji daren jiya lai mata sauka so sama dai ya lula mu yankin mu ana marka Awwal. shaida min so na sa hauka so